annabi tsira da aminci sabbata gare shi yace ababe guda uku duk wanda ya mallake su imaninsa ya cika na hakika. Na farko, ka zama mai adalcin magana, kada ka yadda hassada ko kiyayya ko sabanin ra'ayi ko addini ya sa kai ta zagin wani kan abin da ka san ba haka bane, ko ka kishi dan wani sabani ko dan kiyayya ko hassada ko dan wata ni'ima da Allah ya masa kai bai maka ba. Shine al-insafu min nafsi. Na biyu, wa badr salam lil alam, watsa sallama, tabbatar da zaman lafiya a duniya gaba daya. Na uku, ciyarwa a halin kunci, ba ka da shi, buhun shinkafan ka daya kwano 10 ne a ciki, sai kai sadakan kwano 3 ka rike kwano 7. Shine kokarin marashi. Annabi ya ce mai wannan siffofi uku imaninsa ya cika. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa a cikin littafinsa na Minhajus Sunna Annabawiyya a volume na 2 namba na 342 yace baya halatta gare mu idan ba Yahude ko ba Nasari, yace kuma balle kuma dan uwanka ba musulmi, idan ba Yahude ko ba Nasari ya faɗi wata magana mu me da magana dukkaninta saboda me, saboda shi ba Yahudi ne ko ba Nasari, a'a yace sai mu mai da abin da ke ciki na barna abin da yake na gaskiya sai mu ɗauka.